sunana Abubakar Abdullahi. Ya aka yi kuka ɗauki wannan yaron kuka yi kidnapping ɗin shi? Zan gaya muku tun daga farkon abin jiya. Damun ranar nan Aliyu ya zo ya same ni. Ya ce dan Allah yana da waya. Ya ɗauki waya a gidan Alhaji Bello. Wata sabuwa. Farkon magana sai ya ce na ce to yanzu za mu je mu saida. Sai ya ce min to da muka je ɗauko wayan. Da ya je ɗauko wayan sai ya ta min yawo da hankali, ya ta min yawo da hankali. Ashe to wayan ya samu wanda zai siya ma. Sai aka saida wayan. To sai ya ce min ai da wani ya ɗauko kuɗi a gidan Alhaji Bello, idan mata Alhaji Bello tana waje tana aiki. Shi kuma sai idan yana ya aka yi aka dauki yaron Alhaji? Ko dake ina son ga muku da abu kawai maganan kidnapping din yaron Alhaji. Sai jiya Aliyu ke cewa ai wallahi baban su wannan mashkur da zamu samu inda za mu dauki Aliyu mashkur ai baban su zai kawo ko nawa ne ya ce zai kawo miliyan 30 ke cewa haba baka imani ne wani irin miliyan 30 kasan da ya nemo idan wani miliyan 1 ko 2 bai dalla ni ban da hankali ga za ku ci kashe zai ga muku sai ce to shikenan yanzu ya ce mu je wajen catch fire. Ya ce mu je wajen catch fire, ce to shikenan mu je sai muka ce kafa da muka zo na sai ka catch fire nan sai yake ga mu catch fire sai yake to shikenan sai aka samu ai Aliyu ya ce ai shi tunda ni ban shiga gidan dama ba shi layin mata da dama ni layin ana an sami ido da an ganda mu ko me ya samu mata mu kashe ni to shi Aliyu dama da aiki an yarda da shi ko zai iya shiga ko ina alayin. Wane ne ya dauko yaron Alhaji? Aliyu ne ya shiga cikin kofar da yaron ya fito. Wa ya zo ya kai shi Kabala cikin? Ba kai shi akai ba, yaron ya catch fire ne zai anshe shi a lambu a hannunku. Da haka ji ina baka labari. Kaga me ya faru? Ni na je gida in kashi in dawo. To sai da mun catch fire da lambu yana jiran mu. To kan in je kashi in dawo sai Aliyu ya dauki yaron. Sai ya ganga da shi sai Usama suka ganshi, Usama layin mu. Sai suka ce ina ka je can dire ni kuma da na zo bai so Allah ina Aliyu sai ce ai ya ganga da musu kawai na goga da gudu nace saboda idan yace ai idan aka je ya baka ci faya yaran nan to su annan su san ganshi dole za a zo ai a ga daga baya sai na fita da gudu na je lambo ban ganshi ba na hawo mashin na tafi Kabala a ga dakin a kulle sai na buɗe dakin lamun ba kuɗi na shiga na daga ba kowa na je layin ka tafawa sai aka ce min ai wannan catch fire sai ya je na riya wajen abokin shi ya san shi Shaibu sai ce to sai na ƙara to ina komawa layin kawai na ga sai wannan Aliyu ce ai sai ga ya riga ya dauki yaran kai me nake cewa to kai me yasa ka dauka kuma kana ji an ce Usaman gidan Malam Ladan ya ganka ya aka tashi tambaye shi zai da ma ya ganka me yasa ka dauka sai ya ce ai dalla ban fala shi ko an tambaye shi zai ce shine ce to shikenan sai na taho aka fara cibiya ana tambaya sai Aliyu ni dai ban so aka dauki yaran nan yau ba saboda kaga sun kusan tashi ni ga mahakwa muka ci kuɗi a cikin gidan madauka kuɗi ko da 10,000 ne faɗa yaran nan Aliyu shi Aliyu ya ce wai dalla miya mai 10,000 ya yi yaran kishi ne ya shi spati alƙawarin 20,000 ya musu ƙaryan wani yawo zai kawo mai kuɗi shi yasa yake so a kawo yaran nan wai sai ce mun to nace yanzu kai na fata na za a ba mu sai ya ce ai mu ce mai fara ba mu 200 nace kai yanzu Aliyu aka ba mu 200 to ai dole za a gane in ga muna kashe alayi sai ya ce shi ina gwan shi ko me za a yi ai ba zai gaya ba in ce to shi kenan Aliyu sai muka wuce to sai zo na gaba ɗaya layi ya burkice aka ce baban yaran nan baban mashkur aka ce aka ce a yabo ya bace ya dawo da su samu ana ta bincike alayi ana ta dudu kwangwaye sai Aliyu ya ce maka Alice ai wahal banza su ga masu yi su wannan sai ce to shi kenan to shi Aliyu kana ji to aka gama wannan gaba ɗaya. Yanzu misali wane ne ya kawo wannan catch fire line? Wanda ya kaci daman ya kaci kaya yana zuwa layin wajen wa yake zuwa wajen imana mashi kasan daman layin su mashi kenan daman wannan ita sana'an kuna zuwa ne daman a dauka ya ka ji nan gama ni daman sana'a ni ba wannan sana'a ban taɓa yi sai wannan kawai ni daman amma shi catch fire yana sana'a yan a fashi shi gaskiya yake daukan kayan mutane yake kan yi Allah in ce sai da sani ko a boye yana yi saboda wani magana ma da cike so yana ga mana sai ya ce mu yara ne mu zani sauran ga yan gaskiya bai so yana ga mana wata magana wannan sirrin ma an suna yi sai ya ce to tashin mu ce ba zai ga a gaban mu ba to shi ne idan da wani jiya kuma a gida ka kwana? Jiya ba a gida na kwana ba. A ina ka kwana? Na je wannan ne a junction na kwana. A junction. Yau da safe ka koma gida? Gaskiya ai ga na koma ga za a rike ni za ka to shi ne. Abdurrahman ya san ka kwana a wajen shi? Abdurrahman da yaman ya san na kwana a cikin kantina shi ma ya rufe ni. Asan me ya faru ne aka kama ni ma? Wani Abdurrahman? Ina gane. Wani Abdurrahman? Wannan Abdurrahman da aka kama kasan me yasa ma ni aka kama ni yanzu? Kai. Mama mu ce in zo in ga gaskiya ba abin da zai faru da ni. Ina barayin da suka zo gidan Alhaji? Bello. Wa alhamdulillah. Wannan barayin Aliyu ne da ya ce mun ya ɗauka kuɗi. Kana ji? A gidan
to ni kuma su wane ne kawai ba wani bata ina gaya ma ne oga bari ma ƙarya ba ai tunda nace ma ai ko to ne su wane ne suka zo wajen alhaji sai ni amfani da wannan satar da aka yi saboda Aliyu ya dinga kawo kuɗi ne gidan Alhaji Bello nace ai wannan satan ba ni mun gasa kana ji sai ya ce dan Allah abu nace wallahi sai ya ce ai ka ga yanzu zamu dinga sauran kuma membobin mu da aka yi su wane ne tsakani da Allah ne wannan kakkace na raina ka ina ma ƙarya na ga yamma da abu da kan din inda na sani zan baka amsa wallahi wannan kuma ban san shi da me ka taba sata ina daukan wayan mutane eh inda ni abin da ma dai yake cutar na barayin da nake bi sun mashi to kuma tunda iyayena da suka su mashi ne da me kuka taba dauka mashi tsakani da Allah waya nake dauko ina dauko ko sai an bashi sai ya mu yanzu ina mu za mu ga mashi mashi ga kuɗi ga na kira shi sai in ce mai ina da lambar shi kaina kana mashi akan ka ina da lambar shi kaina kana mashi akan ka ana ga muku gaskiya duk abin da sai to yanzu da mashi da wane ne mashi wanda nake ba abu sai da mu wanda dai kuke harkar sata da dadi sai kuma dadi sai mun gaba da shi saboda shi yanzu yana to shi ba hago fa billahi ba hago eh gaskiya shi mai amma tsakanin Allah mun ta dauka abu da shi ba sai shi in bashi abu ko ya je sai da mu to shi ma tunda muka samu matsala shi ya cuce ni dan ce to shi kenan ai wa da wa kuke siyan ma kamar wani ya gaskiya waya nake dauka ko a tamfa in shi to wa kake zuwa ku siyan ma kasuwa ne sai da ba kawai ka sai inda kake siyarwa a royal din yawa ni in kamar yanzu ina shiga kasuwa ne kaga ai za su ce ko daga an gangara a ce ka kawo kaya ne ta kudi da Allah an ka kawo kaya ne sai mutum ya ce to ka ba ta to yanzu wannan yaron da kuka yi kidnapping ka san inda yake yanzu na ce ma na san dai inda kaci yake amma tani da Allah ban san inda mashko yake ba amma mashko na cikin kace mana ka san inda yaron yake shine ai kaci baya ba kaci baya ba yaron na ina inda kaci baya yake yana kabala kayan kaci baya ka san dakin na san dakin ana zuwa za a same shi Allah ya yarda za a same shi yanzu